Dan Allah ka ku kashe ni dan Allah. Ni ban san hakuri ba. Gyara mun. Amira. Yaya. Yaya gida zan je. Zo mu. Ba dai ki miki komai ba ko. Kin san sun ce sai an ɗau tsawon lokaci sannan za a kira shi. To an ɗau tsawon lokacin amma na kira shi gaskiya wayan shi a kashe. Sai dai mu ci gaba da addu'a da yadda Allah zai kawo mana mafita. Allah ya bayyana su. Amin. Duk tsananin wuya tana da ƙarshe, zama da 'yan uwantaka ba a da kushe. Gulbi idan ya kai ƙasa ana iya yashe, abin zubar ruwan ido ana iya kalla. Wahala ake gudu in an ka hanga, rabbi baya yin hani bakin da ya tsaga. Wa'insu fa in sun shiga wurin nan ba kashe su ake yi. Ya haƙuri yanzu mun kusan zuwa gida. Ya kamata mu je da karen asibiti domin a duba ta. Gida baka san halin da muke ciki ba ne. Sai a hankula ne yanzu haka ma kuɗin nan da zan baka na keke na fef ɗinka. Wallahi sai mun je zan siranta in baka. Ba ni da kuɗin kai ta asibiti ne. Gaskiya ban ga laifin da Salim ya yi miki ba haka. Har da zaki ɗau wannan mummunan bishin da shi bai dace ba. Husna kenan wannan tunaninki ne ba lalle bane ne ya zama tunani na. To me gaskiya da Allah abin da ya yi miki ne? Duk shagwaba ni da iyayena suka yi Husna ba su taɓa nuna min in wulakanta ɗan adam ba. Amma duk ranar da na fita da Salim sai ya ɓata min rai. Ba shi da aiki sai wulakanta mutane. So kin ga aka ba za mu shirya da shi ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam. Ahmad ina Amira? Sun kashe min ita ko? Ahmed, an kashe ta? Ba su kashe Amira ba. To ina take? Duniya labari. Na! Kaga, kyale shi. Dama na gaya maka, ba kai na ba kuɗi na ba abokinka na ba. Kuma ka tabbatar masa wallahi idan har na kama shi ba mai kwatarsa a hannuna. Kana ji ko? Kuma ka sani duk inda za ka gani tare da ma'aikata za ka gani. Na gaya ma, sha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu an tafi da Nazifi kenan an kama shi? Allah ya umma sun tafi da shi. Muna cikin tafiya kwatsam na ga sai rarrake shi. Wallahi sun tafi da shi umma. Assalamu alaikum. Lillahi Ahmad. Ina wuni? Ina mutanen gidan? Yanzu muka rabu da Hajiya ta shiga kicin. Alhaji fa? Ban same shi ba. To Allah sarki. Zan kira shi. To shi kenan. Amma yar gidan wane ne? Wallahi ba 'yar kowa ba ce, amma ta yi karatu kuma tana da natsuwa ga kima da sanin darajar mutum. Ashe kuma wani ikon Allah tana cikin yaran da muke koyawa sana'a. To, ikon Allah. Kin ga riba biyu ke.
dama wani abokina ne ya ganta ya ce yana so. Wani abokin naka a ciki? Alhaji Habibu mana, honorable nawa. Ki haƙuri Amira. Hakika na yi nadaman wancan al'amarin da na nema a gare ki. Kuma hakan ya sa ni nadama na har abada. Hakika nasihan da kika mun ya jefa ni cikin da na sani na har abada. Kuma ina alfahari da nasihan da kika yi min. Kar ka damu, babu komai, wannan abin ya riga ya wuce min tintini, sai dai in ba za ka damu ba ina son magana da kai. Zana ba za mu yi magana yanzu ba. A'a, ba yanzu ba, nan gaba insha Allah ko me zan faɗa maka. Ahmad. Na umma. Ban san yadda za a bullo ma wannan al'amarin ba. Abokin tsohon mataimakin gwamna yana son Amira, kuma Adnan yana son Amira. Duba da irin hidima da ɗawainiyar da ya mana akan Amira, ban san ta yadda za a bullo ma al'amarin nan ba. Ai umma, gaskiya matuƙar Adnan yana da rai, ba wanda ya fi cancanta da ya zama mijin Amira idan ba Adnan. Duniya labari abin faɗa, jituwa idan ta ɗore maji gaba.